To jama'a, kada dai ku manta, ku danna mana subscribing, sai ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ka ga malam ka daina rimbata ta ka batta ta fito, ki bude kofa ki fito. Dama shi yasa ai dama da nace miki ki zo gida ni magana da ni da kika ce mun ba za mu zo ba. Shine har kike zuwa social media kina dora voice note din da muke da ni da ke private. Gashi nan kin zo in ce ko da kika zo kowa gadan shi daban. Ba zai yiwu ba, gashi nan ka sa ni ina ta hada gumin wuya da na ko ina ma hada nake yi. Dama yanzu a kije ki hada daki da wannan na ziga ta din, na ziga tan sai ta tawo gida. Ki tawo gida ban yadda da wannan ba, ni in kika dama sai mun je an yi min laliba an duba ko ina da ina za ki je ki hada rayuwa ki je ki daki da ma kuke kwana ko me so nake in tantance wannan ka kulle kofa aiko duk abin da zai faru ya faru. Maza a siyo min ticket din Lagos ne take ko Abuja ko Tafa kuke, Tafa ko Egere kuke ko ina ne. Dama ke ma shine kika dau hijabin da na dinka miki yadi hudu kika tafi da shi hijabi mai hannu mai daraja kika tafi da shi wannan gurin su wannan ko ba ma za ta haɗe ba, ba ma zai tsalle ki ba ki tawo gida. Ki dawo ki kira Shamsiya ki taimaka ki san di yadda za a yarinya nan ku kasanta mana ta fito daga wannan annobar tana gurin ni kin ga zaman ta a gurin fofotu fa ni fa shikenan fa ba fa wannan magana auren fa in ta zauna fa a gurin fofotu fa kin dai to ku samu abin nan da ayyada suka ce in buɗe map uban map zaki bude yar map din yar zagayen zaki tashi ki tafi ko bari ni yanzu ba sai yanzu ku kira ni video call in dinga video call din banza da hofi in zaki baro gidan da kike ki baro ki tawo gida aka ce miki tawo jihar Kano ita ce rufin asirin ki wannan yawon galgal din ban ce miki ki je ki yi shi ba kina son ki yi waka na ce ki bari sai an yi aure yanzu in kika fara waka kafin a yi aure ba za ki taba zama mata aure ba sai da ki na dai gaya miki ni abin da na gaya miki yawwa ki tawo wallahi saka na gaji na nan ai ba zan ƙara zuwa magic land ai ba ku ga komai ba ba ku ga komai ba tagumi ba ku fara tagumi ai yanzu ku daura kafa da yin sa ba kun je ku safa bara mu ci abinci ba yau tun safa ba za ku ci abin to ku ci me gantalifa ai ba dama da mutuwar din ma kuke ita tana suya ke kina juyawa ku samo shi fofotu yana badawa ku yana ba customers to ai shikenan da ya ai kun ga ku zo jarin yanzu kunu karuwa yake yi ke kina tata ita tana damawa fofotu yana kulla alida ni ina karɓar kuɗi shine hanyar